watakan kasar Rasha ta ƙara turawa da jiragen ruwa submarine, jirage wanda suke tafiya ƙarƙashin teku kenan, ta ƙara tura guda biyu bayan wa'ancan jiragen yaƙi na ruwa da ta tura guda 25 don su je su ba ma Iran kariya a mashigar ruwan Hormuz. Yanzu ta ƙara tura jiragen yaƙi submarine guda biyu masu tafiya ƙarƙashin teku guda biyu don su je su ƙara taimakawa ƙasar Iran a mashigar ruwan Hormuz, sakamakon barazana da shugaban ƙasar Amerika yake yi da kiran agaji da yake yi da kiran sauran ƙasashe don su zo su taimaka masa a je a yi taron gangami don a je a buɗe wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin da ƙarfin soja don a kawar da Iran a wannan wajen. Wanda kowa ya sani suna kawar da Iran a wannan wurin ba wani abu za su mamaye wannan wurin, za su kafa sansanin sa a wurin wanda sun riga sun ci wannan wurin kenan har abada. Daga wannan wurin za su yi amfani kuma su dinga sama wasu ƙasashe takunkumi da doka kuma a bakin gaɓar ruwan ƙasan wasu, wanda plan ɗin su kenan fa tunda sun gano wannan wurin yana da matuƙar muhimmanci kuma sun gano wannan wurin kawai zai iya jefa duniya gaba ɗaya cikin wani hali akan fetur. Wannan wurin shi kadai zai iya musu generating ɗin kuɗin da ba su taɓa tunani ba. Wannan wajen kuma da shi Iran take ma ƙasashen duniya barazana idan an takalo ta ce za ta rufe shi. To yanzu America suna koran ƙasan Iran a wannan wurin suka samu nasarar koranta, to tabbas wannan wurin zai dawo mallakin ƙasan America ne. Wanda kuma abin da ƙasan Iran ba ta taɓa yadda da shi ba kenan. Iran ba ta taɓa lamantan wannan abin ba, wanda a yanzu haka dai Rasha ta ƙara tura mata wasu jirage don su je su ƙara taimaka mata a nan wurin saboda barazana ko nan gaba za a yi mata barazana a turo sojoji a ce za a zo a buɗe wurin da ƙarfi ko za a zo a far mata a wannan wajen. Wanda tuni kwamandojin ƙasar Iran sun ce sun ƙosa ƙasar Amerika ta turo sojojinta domin su ce za su kutsa cin ƙasar Iran da ƙarfi. Sun ce sun ƙosa su ga wannan abin, ma'ana kenan Iran ta yi matakan shiri ta ƙosa ta ga an turo sojoji domin su ce za su kutsa ƙasanta da ƙarfi da yaji don a fafata iya fafatawa. Ba maganan harba mizar ba, a'a suna so a fafata, kalle ni in kalle ka, in harbe ka harbe ni. Wannan abin ƙasan Iran ma take marmari, ta ce ta ƙosa a zo a yi faɗa a ƙasa ɗin da ita da ƙasan da sojojinta da sojin ƙasar Amerika dan tana so ta ga ta yanda za a yi a kutsacin ƙasanta da ƙarfi da yaji. Abin da take bukata kenan, wanda har yanzu dai muna ganin alama cewa kaman fa wannan abin cika baki ne kawai. Amerika ba ta so ta tura sojojin ƙasanta ita kaɗai, ta fi so su yi haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya saboda ita ba ta so a kashe sojojin ƙasanta ita kaɗai. Wannan shine ainihin dalilin abin kenan. Amma me ra'ayinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. To fa wata sabuwa rigima na neman ƙara ɓallewa tsakanin Rasha da kuma ƙasan Amerika da Israel, wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bayan Amerika ta fito tana barazanan kai hare-hare akan watan nuclear power plant ɗin ƙasan Iran, wanda Vladimir Putin ya fito yake musu kar su kuskura su kai hari a wannan wajen. Sakamakon wannan wajen kun san Rasha ne aka ba ma contract ɗin gina wannan wurin. Rasha ne take gina nuclear power plant a cikin ƙasan Iran kenan, wanda kai tsaye Rasha ta fito ta gargaɗe su ta ce wallahi tallahi in sai kuskura suka kai hari a cikin wannan wurin tamkar sun kai hari a cikin ƙasar Rasha ne, sakamakon aikin Rasha ne a wannan wurin. Rasha ne take gina wannan abun ba ƙasan Iran ba, don haka kar su kuskura su taɓa mata aikin da take a wannan wurin. Duk ƙasan da ta kuskura ta kai hari akan wannan aikin to tabbas ta tsokano Rasha. Rasha za ta shiga cikin wannan yakin tsamo-tsamo, ba kamar da yanda ake maganan cewa tsakanin Rasha da ƙasan Iran ba su yi wani agreement na soja wanda duk wanda ya taɓa wani zai shiga ba. To a wannan lokacin Rasha ta ce muddin aka kai hari akan wannan nuclear power plant din nata to tabbas za ta shiga cikin wannan yakin tsamo-tsamo, kamar an yi inviting ɗinta ne, kamar an gayyato ta cikin wannan yakin ne. Don haka idan Amerika da ƙasar Isra'ila neman zaman lafiya to su kiyaye wannan wajen, kar su kai ma wannan hari, su kiyaye wannan wajen. In ko ba haka ba so da su da Rasha za su gwara a wannan lokacin. Watakan ƙasar Iran ta fito da sabon makami da ta ce kwanan nan ba ya jimawa ba za ta fara amfani da wasu makamai na sirri wanda zai kawo ƙarshen abokanan gaba. Watan wani sabon makami ne da aka fito da shi ta fara aiki da shi, wanda zuwa ɗaya zai kawo ƙarshen ƙasar Isra'ila a lokaci ɗaya, ko in ce muku a zuwa ɗaya suke yanda suke magana zai kawo ƙarshen duk wani abokin gabansa a ƙanƙanin lokaci, wanda kenan suna nufin cewa wannan makamin hatsabibin makami ne ba na wasa ba. Suna nuna cewa kenan wannan yaƙi ya ɗau lokaci ana yin sa. To a yanzu fa za su fara amfani da makamansu masu haɗarin gaske, wanda ake tunanin cewa fa munin wannan makamin ya wuce misali, munin wannan makamin ya wuce a kwatanta shi a yanda suke magana kenan. Me wannan makamin kenan? Babu wanda ya san sa. Allah ya sa ba nukiliya suke magana ba.
idan a yanda suka fito suke statement din suka ce za su fito da wani makami kwanan nan, za su fara amfani da wani makamin sirri. Ku ji fa, wani makamin sirri wanda zai kawo ƙarshen abokanan gaba a lokaci ɗaya. Ku daga jin wannan kalman kun san cewa makamin da za a amfani da shi hatsarinsa ya kai hatsari kenan. Allah ya sa ba nukiliya suke magana za su yi amfani da shi don kawo ƙarshen ƙasan Isra'ila ba. Ba wanda ya san wani makami za su yi amfani da shi. Idan kai ka san wani irin makami ne, ka sa mana a comment section.